Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Kuma kamar kullum sunana injiniya Abubakar Alkali. Yau kuma a gurguje wato don so in ja hankali wato sakamakon wani ɗan problem yanzu da yake going on at least wato kamar issue na masu sayan second hand wato GSM phone especially smartphone wato Android phones. Masu sayan second da masu ma sayan sababbin. Domin abin da yake faruwa wato al'amari ne wanda yana da kyau mu sharing din shi ga al'umma kuma dukkan wanda ya saurara yana da kyau wato sharing wannan program wato ba don komai ba domin ya taimaki wato wanda yake ganin cewa bai san abin da ake ciki ba wato concerning this kind of issue da muke ciki na farko dai shine wato duk mai sayan fairly used wire ko wanda ta sha wahala ko wanda bata sha wahala ba to akwai a lot of problems yanzu da yake faruwa which wannan problem ya fada akan jama'a ba ɗaya ba biyu ba a cikin satin nan kadai na samu cases irin wannan ya kai guda 10 from different angle ba wani abu bane illa wato yau an kai munzalin da mutane suna zuwa su sayi waya especially those wanda suke fraud online da sauransu wato su sayi sabon waya mai kyau babban waya Android phone which when nan za su iya sayan na 80,000 da 70,000 da 100,000 har da wani abu manya-manyan waya target din su shine da sun zo suka sayi waya yau da rasit da komai after 2-3 days sometimes week sai su dauki wayan nan sai su tafi sai su siyar da ita akwai rasit akwai kwali but problem din shine kafin su siyar sai su install the software da ake ce masa spyware akwai a lot of spy mobile tracking hacking softwares wanda ake spying a lot of wato activities akan mobile phone dan haka idan suka install din wannan spyware a wayan nan da suka siya sabuwa then sai su cire wannan application na spyware din daga wato on screen na menu naka dan haka in an cire shi on the screen kaga kenan za a nemi application din a cikin settings cikin settings ta yadda za in ka je cikin settings zaka ga wannan app din to bacin ma an delete akan screen kuma ana editing a canza sunan a same wani suna da zai attract naka ko kuma a canza ma hoton a sa wani hoto wanda zai attract wanda bai kama da wani issue da za a iya wato hacking din wani abu ba ko wato hijacking din wayan ka ko wani abu so immediately in suka sayi waya after 2-3 days of the week za su install wannan spyware sai su baka sai su kuma su dawo kasuwa still da kwali da receipt da komai su siyar da wannan waya wato target din shi duk wato lokacin da aka ce an yi amfani da spyware akwai a lot of spyware da kuma version but mostly ita spyware aikin ta shine wato it's like I clone wayan ka I double of it a lokacin da na sanya maka spyware na sa maka version inda nake so to automatically nayi wayan ka ne guda biyu domin zan yi tracking location naka sms naka calls inka dial call receive calls inka menu naka inbox da outbox naka gallery naka all your activities even your email and social network what accounts dinka Facebook Twitter Google all these things Yahoo Messenger all of your phone is hijacked amma kai ba zaka sani ba ka sai sabon waya ko kana ganin wayan nan bai sha wahala ba sati daya ko bai sha wahala ba 2 days aka kawo so da kai ka sai sabon waya sannan finally saboda ba sa so a factory setting domin in aka factory setting duk wani application da aka dora akan wannan wayan zai tafi automatically so dan haka sai su use wani chance wato sai su glitch they have never been ba za su taba yin waya ba balle a ce akwai kwanta ba a gallery ba komai sign out ne duka ba su sign in na all their account na social media ba ko Facebook ko so dan haka lokacin da duka zo ka sayi waya dama mostly mutum in ya sayi waya yakan yi wiping din ta ne saboda ya iske activities din wanda ya saida masa da waya ko kuma wani wanda ya amfani da waya domin da yawan jama'a idan za su siyar da waya su kan bar some of their data especially in su hotuno hotuna da irin videos wanda maybe na kan films ne da sauransu ba wai your own personal pictures ko videos da kake so ka cire ba kafin na other things wanda na wasu movies ne wasu hotunan abubuwa ne things like that so da haka a lokacin duk da ka sai wannan wayan ka duba the whole of it ba wai information din kowa akai so lokacin sai ka zama convinced cewa wannan you don't even need to wato kai factory setting saboda ai ba ma komai cikin me zaka cire da haka an yi installin wannan spyware a cikin wannan waya kai baka sani ba so da haka zaka ci gaba da transaction din ka iri especially na sani babban target din su shine bank transaction which lokacin da kai transfer suna gani
lokacin da kai magana da wani za a yi wani business suna jinka, lokacin da kai wani SMS za ka yi wani business suna jinka, lokacin da kai transfer ko kai withdrawal ko kai whatsoever with your own account, su kuma suna monitoring activities naka, suna da password ɗinka, suna da koda a ce two step authentication ne, kuma menene wani access da zaka iya shiga cikin wayanka secretly kayi abin da kake so. So somebody is somewhere else kuma kuna using same mobile phone kai da shi, domin yayi cloning naka through spyware ya dauke information naka. So da haka wannan masifa ce ba karama ba yanzu da muke ciki. As I told you, within this very week I got more than 10 times of this kind of complaint. Da haka mutum sai tabban ke kama zage-zage cewa shi ba shi ya cire ba, ya za a yi kaza-kaza, a ce a da kai ka cire mana transaction ne naka, you use your password, use your verification numbers. Duk wannan wani abu ne wanda su banki dey cannot understand it, kai in person you cannot understand it. So this kind of things is when we follow these things seriously, then we notice cewa this is what is going on. Mutane suna sayan waya ne sabuwa sai su je after a couple of days sai su je su sayar. Sun yi install spyware a ciki domin su hijacking all your activities. Kuma mostly sukan sayi babban waya ne saboda suna son wanda yake da resources ya siya. Amma idan waya 10,000, 20,000, 20,000 ne, kaga they don't have that time for it. So that mostly wanda za ka gani da irin karamin waya 100 da na 10,000, 10,000, 15,000, mostly za ka gabe da wani savings da za su yi targeting. To wannan shi ne wato kuma ina so jama'a wato mai kokari mu sharing wannan idea da mutane, ko da ba video din ba. You can incarcerate me, you can spread it, you tell your friends and brothers cewa duk wanda zai sayi sabo waya, ko da sabo ne, yi factory setting ka zauna lafiya, domin ana yi packaging ɗin da a ce sabo in yi zo yi siyar. Mostly in ka sayi wayan da bai wuce sati ɗaya ko kwana biyu ko uku ko huɗu ko biyar, kamar ruwa wa'anda ka siya, akwai system da suke su cleaning ɗinta to that extent, su mai da ita sake packaging ɗin wannan katon nata as a ƙara siyanta as sabuwa. To ko shi mai siyarwa bai sani ba an yi installing Inspire ko ba a yi ba, da haka kai da ka siya ka baka sani ba an yi installing Spire ko ba a yi ba, da haka the only way to protect yourself shi ne in ma babu app a wayanka. So yana da kyau ka shiga settings ɗinka, in ka shiga settings ɗinka immediately za ka ga a cikin list na wannan options na settings za ka ga abinda aka rubuta apps ko ap. APP ko APPS ma'ana apps ɗinka kenan, store apps ɗinka ne, na store ɗinka ne na applications naka. All the applications wanda suke cikin wayarka koda ba su displaying wato akan screen ba, so ka shiga cikin settings ɗinka automatically, ka shiga cikin wato settings ɗinka dan you scroll a little bit down za ka ga abin da ke APPS ko AP, duk wani app ɗinka da yake cikin wayanka za ka gan shi a cikin wannan wato wannan box na application aka box naka. So wannan shine babban abin da yasa na yi wannan kira, kuma ya kamata mu kula mu sai da za a yi, duk wanda ya sayi wayan da ba ya factory setting ya zauna lafiya ko da sabuwa ne, dan anything can happen. Abu na biyu kuma wato issue na cardless POS, which is very important to be discussing saboda an shiga wani hali daga last year, end of last year zuwa this very year, I cannot even count how many problems have we got like the cases muka yi irin wannan. So cardless POS mostly shi account ɗinka number kawai za ka ba mai POS ɗin, so automatically zai transaction zai fara wato process na transaction. After ya yi process na transaction za a turo OTP kaman wato kai registration na wani abu a ce a turo maka wani verification number ko OTP ko wani secret number ko wasu yaba. So da haka da an tura OTP in yi transaction shi ne kaɗai zai approve cewa in ka bashi OTP ɗin to transaction zai zama successful. To don haka you have to be very much careful da wanda kake ba wayanka, domin za ka iya ɗaukar wayanka. Mostly mutane ba ma haddace account number kuma ba ma samun waya somewhere else mu saving. So da haka automatically za ka zo kawai sai ka rubuta mai Zenith account number ko mai UBI account number ko mai First Bank account number. Da haka lokacin da ya samu access na wayanka ko da riƙeman ne, zai kofa yin wannan account number sai ya tura ma wanda kila likely yana da aboki wanda yake da cardless, su zai tura masa ya transaction. Wayan already na hannunka. So da haka lokacin da ya fara transaction za a turo OTP, automatic wayan na hannunka, then you send back the OTP for him. Sai a yi destroying. Sai shi kenan, sai a yi withdrawing kuɗi. Kana ganin kai da mutum. Wato wannan cases ɗin with due respect what I'm saying shine 99% shine yana faɗa tsakanin iyaye da 'ya'ya.
mun kusan duk cases din nan in kai ga mutum 10 sun zo sun mana rating wannan case din ya za a yi tackling. So most of them zaka ga ƴaƴa ne suka samu access da wayan mahaifinsu suka tura mu wani mai cardless POS ya making transaction kuma da yake wayannan hannunsu suka tura OTP wato immediately OTP ya zo ya tura a transaction mostly ƴaƴa da wato iyaye aka fi wannan abu which 80% of them akwai good parent wanda suke da wato kyakkyawar kula akwai kuma parent wanda suna da amma kuma sun takure ƴaƴan to the standard they cannot even wato survive like on any other youth na haka sai yaro ya fara deciding ya za a yi cuci mahaifinsa da haka automatically in yana da access da mai OTP da mai cardless POS so directly kawai zai wato samu access da wannan waya sai tura masa account number da ya fara transaction zai turo OTP shi kuma automatically zai tura masa then transaction will be done. So thank you very much for listening kuma ina fata Allah sa wannan al'amari ya karar da mu kuma in Allah sa yarda akwai issue na wani software da nake so zan guide mutane on it which is very very important akan irin wannan cases din a lokacin duk da wato kake da problem da ya shafi wato kake suspecting wani ko danka ko duk ma in zaka ba mutum waya ko da baka suspecting nashi akwai wani very sensitive software wanda camera ne kuma yana da back and front camera. So da haka wannan zaka iya kunna camera ka ba mutum wayan kama komai zai yi ba zai ga camera bane in kai clicking din shi automatic ba camera yake display din ba amma yana recording audio da video sannan ka kai sa back camera and front camera lokacin da ka bashi wayan ka he will not understand cewa camera is on tau da ba yadda za a yi ba abin da ya nuna camera akan app din shi ne ya game din shi duk abin da za yi ya duk ko ba me zai camera ba za ta nuna ba da haka is a hidden camera behind the system. Camera is hidden somewhere wato behind the system mostly operating software mostly ke take koma behind the system dai so that you cannot be able to see the camera ba wani abu da zaka ji camera ko kaga alama so that in zaka bayar da wayanka yana da kyau ka kunna wannan software kuma sai ka bashi even though software na sai wide amma is very cheap mutum kan afford it anybody as far as kana suspecting wani you can just on the camera sai ka bashi you will not understand anything then you go out zai transaction duk abin da in ka dawo zaka shiga cikin wannan software kai playing video da audio na duk abin da akai na wayanka to kamar yadda nace next week kawan Allah sai yarda kuma software na nasarwa ne actually and I feel a couple of bad things even though not are very expensive so anybody who's interested in this very software we are very ready you can even call wato number mu 0803352-2949 kuma dukkan wanda yake da buƙatar wannan software she is available ya Allah sai da will help him with a lot of security or other softwares anything in technology world is possible we don't have any impossibilities just tell us your problem inshallah we design the solution for you as a hardware or software. Nagode kwarai a madadin kamfanin mu Global Village Technologies ni ne engineer Bakar Kali nagode mu zama lafiya.